ku dakata masoya kuji idan kuna bidar agaji ku so masoyi mai tausayi da jin kai wanda zai ba ku dama mai zargi bari in karyata ka ke ma bari in karyata ki duka masoyi na gaskiya mai zargi cikin tarayya dan zargi kofar rabuwa ne da mukullanta ma ban gani ba a kyala gaibu sai jalla sarki yarda a so nake cewa ga Abdul Sona ga Musti a matasa an hada Abuja mana an hada Abuja na gode ga wannan mai gida PA Arabi ga na mutanen Gombawa na gode daidai ne.